Kai irin rayuwar duniya ne. Kana magana mun yi haƙuri, wani irin haƙuri? Yanzu idan ka aboki na ba magana haƙuri ba. Ba magana cin magungume na taka. Ana da cin gumagumai ne aka. Aboki na da ka ji wani raini wayo. Gungume? Mutu ya yi kama da gungume ne. Mutum ana ajiye mutu a gungume a ƙofar gida. Jauro, ina jinka. wannan ba kai ba zuru ba dai. Ba ba Allah ko. Ku yi haƙuri. Gaskiya ne. Kai wai yanzu ma kai wani irin raini wayo ne irin wannan abu. Ayi haƙuri Jauro, ayi haƙuri. Na san ka. Ayi haƙuri. Ya lalace min Ayi zuciya. haƙuri. Ya lalace min Kai ma zuciya. kana da haƙuri. What? Ka mai fasto amma kana da haƙuri sosai. Kaji abun yana ƙara dawowa baya ne aboki na wata na mana. Ayi haƙuri Jauro. Ayi haƙuri Jauro. Yawa na kai. Ku dawo. Wannan wani irin renin wayo ne. Ya za a yi mutum kuna zaune ya taka ku? Wai har ku ce ku haƙura. Wallahi ka ku haƙura. Wallahi ka ku haƙura. Dan renin wayo ne. Wallahi kuwa sai karan jiya ma ya taka wasu. Wai muna zaune wai gungume ne ka duba ka Allah. Haba mana Ya ce mana gungume ya ce aboki na Kirista. Ɗan iska ne. Wallahi ka ku haƙura. Malliman dukan.